Jama'a assalamu alaikum barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV. Tashar da ke kawo muku daɗin littattafan Hausa masu ilimantarwa, faɗakarwa tare da kuma nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu na kaddara wanda ɗan Malam Babura ya wallafa. Kuma idan masu boye da mu ba su manta ba, mun kwana inda muke cewa tana shiga ɗaki tun kafin ta cire hijabinta ta faɗi kan gado saboda kasalar da jikinta ya yi nauyi. Ai kuwa ba ta iya farkawa ba sai karfe 10:30 na safiya. Ta tashi zumbur da mamakin ganinta a yanayin da take ciki. Tana tunanin me yasa ta yin bacci har haka, ita za ta yi waya. Wanka ta tashi ta yi, sannan ta yi alwala ta yi sallah. Tana idar da sallar ta janyo wayarta ta kira Bashir suka gaisa. Tana ba shi labarin baccin da ta yi. Har tana ba shi haƙuri akan rashin kiransa da bata yi ba. Firar tasa ta fara yin tsayi, amma Bashir ya katse ta tambayar, kin sha magani? Ta ce masa a'a. A nan ya mata umarni da ta je ta ci abinci sannan ta sha magani, in ya so daga baya sa yi waya. Da yake maganin nata kala-kala ne, kowanne akwai adadin lokacin da zai ɗauke tana bacci. Shi ma wannan tana sha ta ɓingire a inda take, ko nan da can bata iya motsawa ba. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Kaddara episode 5. To alhamdulillah jikin Asma'u zuwa yanzu ya fara dawowa, har shi ma Bashir ɗin ya fara dawowa, jikinsu ya yi kyau. Farin ciki da ya ƙaurace musu ya dawo, har ma yana neman wuce yadda aka san shi a baya. Haka suka kasance cikin farin ciki da soyayya, abin ya fi gaban kwatance, musamman yadda suke nuna wa juna kulawa. Kowa na ƙoƙarin ganin ya shige gaban ɗan uwansa wajen nuna kulawa. Abin nasu sai ya zamto kamar gasa. Hatta ƙawayen Asma'u sun lura da hakan, da yake kwana biyu kullum suna tare cikin shirin bikin ƙawar tasu, musamman yau Ladi da yake saura kwanaki 3 a yi shagalin bikin kamar yadda aka sanya domin gudanar da bikin al'ada, sannan a raka amarya ɗakin mijinta. Ƙawayen nata ne su biyu zaune suna fira akan lamarin soyayyar Asma'u da Bashir, mai cike da ruɗani da abin mamaki yadda ake baje tsantsagwaron soyayya babu miss. Amina ta ce, ni fa da lamarin nan yana bani mamaki. Jidda ta ce, ai kuwa ya kamata ya daina baki mamaki, domin ko ba shi ne ya kamace ki ba. Domin ai dama haka abin yake, duk masoyan da suka gina soyayyarsu kan tubalin gaskiya da amana, suka aminta da cewa su ɗin hadimai ne ga juna, ba tare da ɗaya yana jin kamar alfarma yake yi wa ɗaya ba, to za ki ga abinsu yana tafiya cikin burgewa, kuma ko kaɗan ba za ki ga cewa sun taɓa jin kunya ba da irin wannan soyayyar. Idan ke ga ana irin wannan soyayyar kuma an rabu, to dama tun asali Allah bai kaddara za a yi aure ba. Amina ta amsa da, lalle kuwa haka ne, ga amsa nan, ko na ce darasi akan Asma'u. To Allah dai ya sa mu dace, ya haɗa mu da masoya na gaskiya. Duka suka amsa da amin. To shi ma a nasa ɓangaren Bashir tuni shirye-shirye sun yi nisa, ya gyara gidansa, ya saka duk wani abin bukata, da yake dama gidan nasu da yake ciki ba wani matsala gare shi ba ko ƙazanta. Hakan ya sa bai wani sha wahala wajen gyara gidan ba. Duk wani shiri da ya kamata ya yi Bashir ya yi shi, ya gayyaci abokansa na gurin aiki zuwa shagalin bikin nasa. Ita ma a ɓangaren nata Asma'u kullum cikin shiri take, duk wani abu da ya kamata a yi wa amarya mai cikakken gata an yi masa shi, duk da ƙurarren lokacin da ake ciki. A kwana a tashi yau mun waye garin Laraba, wacce ita ce ake jira domin yin shagalin wannan masoya. Abin ba a cewa komai, tamkar wannan shine biki na farko a garin Kankara, yadda aka tsara komai cikin nutsuwa, ga kuɗi da aka kashe. Biki ake gudanarwa cikin tsari da nutsuwa, ko kaɗan ba a bar wata ƙofa da bid'a za ta shigo cikin shagalin ba, amma komai an gudanar da shi cikin tsari da walwala da armashi. Yini aka yi cikin shagali da murna, kowa yana furta albarkacin bakinsa kan wannan aure, wani ya sa albarka, wani ya kushe. Bayan sallar isha'i bisa al'ada, motoci suka jeru gwano, dogon layi an zo ɗaukar amarya. Masha Allah, zo ku ga ado a gurin amarya Asma'u, wanda ko a cikin ɗiyan sarakai ba kowa ke samu irin wannan ba. Ƙamshi kawai take yi da walwali, ga ƙyalli na adon hannayenta
da sarƙunan wuyanta, ga ƙunshi da aka zana mata kamar 'yar sarauniyar Shuwa wanda ke murna da ɗoki, kuma kome ya hana shi da kuka, kuka take yi irin na rabuwa. Ta rungume Umma, aka yi mata nasiha mai ratsa jiki sosai. Fitowa aka yi da amarya tana taku cikin salo mai ɗaukar hankali. Guda ake yi ayiriri ayiriri, ana ƙara rerawa. Aka shigar da amarya cikin mota, ƙamshi ya turnike motar, suka fara tafiya ana guda. Ga wani sautin waƙar biki da direba ya saka, sai tashi yake yi gwanin daɗi. Amina da Jidda suka saka amarya a tsakiya. Jidda sai rangiza kai take yi tana bin waƙar da take tashi, ita ma tana rerawa kamar ita ce mai amshin waƙar. Da alamun waƙar tana musu daɗi sosai. Amina ta ce, wai wannan wani mawaƙi ne haka, ban san shi ba, amma dai sabon mawaƙi ne ko? Waƙar ta yi daɗi da ma'ana. Kai ni ma gaskiya shi ne wanda zai min waƙar bikina. Jidda ta ce, tab, wai baki san ɗan Malam Babura ba? Gaskiya an bar ki a baya, ai sabon mawaƙi ne mai tashi yanzu. Ba ni da mawaƙin da nake sauraro yanzu in ba ɗan Malam Babura ba. Ki shiga YouTube ki yi sacin ɗinsa, za ki ga waƙoƙinsa a channel ɗinsu na D Suleiman TV. Za ki ga waƙoƙinsa sai ki ɗauko duk wanda ya miki wanda kike so, ko ki masa magana ko a WhatsApp ki kira shi. Ina ganin number zai ɗaga. Kina masa magana ba ki da matsala, zai yi reply ɗinki. Haka aka zagaya da amarya cikin walwala. Daga bisani aka ɗauki hanyar unguwar da gidan yake, har sai ƙarasa cikin walwala. Aka kai amarya ɗakinta cikin aminci. Bisa al'ada manyan da suka yi rakiya suka ƙara yi wa amarya nasiha da jan kunne akan biyayya ga miji, da nuna mata ta shigo fagen bauta ne da ibadar Ubangiji. Su ma ƙawayenta suka yi nata nasiha da abin da za su iya cikin amana. Zuwa wani ɗan lokaci aka watse aka bar amarya a daidai lokacin da abokan ango suka shigo. Haka dai su ma suka yi tasu nasihar, aka yi addu'a, kowa ya fice aka bar amarya da angonta. Ango da amarya suka tayi suka yi sallah domin godiya ga Ubangiji. Bayan sun idar da sallar, ango Bashir ya juya ya dafa goshin amaryar ta sai yi mata addu'a. Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabaltuha ilai, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha ilai. Bashir ya yi duk addu'o'in da ya kamata na neman zaman lafiya da tsari, sannan ya mata nasiha sosai akan zamansu. Tun daga wannan rana zamansu ya soma da farin ciki, soyayya da kulawa da girmama juna abin sha'awa. Tun daga wannan rana da aka kai Asma'u gidanta, har zuwa yau bata taɓa zuwa gidansu da sunan yaji ko saki ba. Haka shi ma Bashir ɗin ba a taɓa jin yaji da sunan kai ƙorafi a kanta ba. Rayuwa suke cikin jin daɗi da walwala abin sha'awa. A kwana a tashi, yau har sun kai shekara 20 da yin aure, amma babu wani saɓani tsakaninsu, kullum sai farin ciki. Sai da suka kai shekara 3 da yin aure, sannan Allah ya ba su haihuwa, inda suka sami 'ya mace kyakkyawar gaske, kuma jaririya ta ci suna Halima. Yarinya ta tashi cikin gata da kulawa. An yi shagali sosai a lokacin bikinta, ya yi raɗa mata suna. A bayanta ba su ƙara samun haihuwa ba, sai da suka kai shekara ta 5 da auren nasu, sannan suka ƙara samun wata haihuwar, ita ma kuma 'ya mace Allah ya ba su. Ita ma ta suna Zainab, wacce suke kiranta da Kairat, domin a ranar da ta sauka duniya aka ƙara Bashir matsayi a gurin aiki da babban matsayi. Sannan a ranar ya yi wa Asma'u albishir zuwa aikin hajji, wanda kuma tun daga nan ne bayan sun je aikin hajji sun dawo gida Najeriya suka ci sunansu Alhaji Bashir da Hajiya Asma'u. Alhaji Bashir har gobe yana roƙo da fatan Allah Ubangiji ya hore musu da samun haihuwar ɗa namiji, amma dai har yanzu bai samu ba, kuma bai gaji da roƙon Allah da sa ran wataran Allah zai ba su ba. To haka rayuwa ke tafiya da su cikin jin daɗi, babu abin da suka nema suka rasa. Rayuwar wannan ahali mai mutum 4, wato Alhaji Bashir da Hajiya Asma'u da kuma 'ya'yan nasa Halima da Kairat, cikin jin daɗi. Kamar kullum yau ma zaune suke a falon gidan suna kallo cikin jin daɗi. To masu sauraro, za mu kwana nan sai ko mun haɗa episode na 6. Ku bayyana mana ra'ayinku akan wannan littafi da ma sauran littattafan da muke kawo muku a wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV. Mun gode.